Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da masu sauraro. Sunana ɗan Malam Babura. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Afif, wanda Ummi Yasmin ta wallafa. Kuma idan masu biye da mu ba su manta ba, a episode na 3 da ya gabata mun kwana inda muke cewa duk da tsoron da suke ciki bai hana 'yan Daudin nan dariya ba. To fa yau inna Hadiza ta ga ta kanta. Bashira ce ta ce, "Aiye, wannan tsohuwa da abin dariya kike. Toyo ko ni da ban yi ilimin addini ba, ai na san wannan ba addu'a ba ce." Cikin gida kuwa inna Raice ke zaune kan surukarta Baraka. Ba ma ta san ta zauna ba saboda tsabar tsoro, ba da san lokacin da ta saki tusa ba ta ce, "Wallahi Fa'iza ta cuce mu, ta haifa mana jaraba, ni tsoro na Allah kar aljanu su kama mu." Hindar ta ce, "Ke dai yaya bari, duk yaya babba ce ta jawo mana wannan, Allah ya sa su shanye mata kafa." Wani uban ihu ta saki, ai kowa sai ya shiru a gidan, tamkar ruwa ya shanye su. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tuna inna Hadiza ta ƙara tiriri cewa ta rasa inda za ta sa kanta, domin in ba idan ta gizo yake yi mata ba, gani ta yi kan Zara ya dawo baya, haka ma hannayenta. Ɗakin Jagwa ta nufa, sai dai me a rufe ta ji shi. Cikin ɗaga murya ta ce, "Larai, Hindatu, ku fito ku cece ni." Jin su shiru inna Hadiza ta ce, "Kuna ji na kuka yi mun shiru?" Kawu Mani ne ya shigo yana saba babbar riga, duk ta koɗe da alamun ya dawo daga yawon bararsa. Ga wani takalmi ya fi ƙarfin ƙafarsa, ga wata hula da ya kifa kamar kwano. Kawu Mani ya ce, "Gafaran ku dai masu gida, ga shugaban maroƙan garkun, kowa ya ce da ni ma in ce da shi ba shi ba, sai ni ɗan mai taba, ikon Allah, sai ni wanda yake zuwa gidan mai gari ya ma kirari cau cau cau, wallahi an ja da ni an bar ni, sai dai wanda ya ja a masarautar zaki, mai idan shi zai gani." Zara ya gani kwance kamar matacciya, amma Hadiza an yi mara imani. "Yanzu mareniyar Allah ta'ala kika yi wa haka? Ga yarda kika yi mata wal mukalifatu." Jin shiru Kawu Mani ya ce, "Tsahare, tsahare." Cikin fusatar zuciya ce, "Yau kenan iskancin ne ya motsa ko? To wallahi ki fita ido na in rufe." Duna ne ya shigo yana shan rake. Duna cikin ɗoki ya ce, "Baba, daga gidan su bin talo nake." Cikin jin kunyar ƙarya ya jawo rigarsa ta zarce. Farar shadda ce a jikinsa, amma ta kuma milik ya rufe fuskarsa, wai shi ya ji kunya. Duna ya ce, "Babanta ya ce in fito." Cikin kunyar rai Kawu Mani ya juyo ya ce, "Ashe Duna haukan naka har ya kai haka ban sani ba?" Duna ya ce, "Baba hauka kuma?" Kawu Mani ya ce, "Yo Duna in ba hauka ba, ina haka kuɗin aure? Ko gona ba ka zuwa, ko na yi ma ƙarya ne?" Duna ya ce, "Baba ta ce za ta dinga ciyar da ni tunda tana sana'a, kuma akwai tumunin takabarta na tsohon mijinta da aka raba aka bata." Tuna Kawu Manu gumi ya wanke masa washashiyar fuskarta, domin ya gane shi da ɗan nasa suna son abu ɗaya. Cikin zuciyarsa cewa yake, "Kaga shegen yaro, ina jira ta gama takaba ya riga ni zuwa, ashe ba na lissafi daidai." Kawu Manu ya cire hularsa ya sharce gumi ya ce, "Duna ina kai ina bazawara? Duna ba 'yar gidan Malam ɗan Idi ba ce? Tsohon direba?" Tuna Duna ya zumbura baki ya ce, "Eh baba ita ce." Kafin Kawu Mani ya ce wani abu, tuni Zara ta ƙara wani ihu tare da yin karkarwa, har ana jiyo sautin haƙoranta. Duna ne ya kalli Kawu Manu, suka yi ido huɗu da shi. Kawu Manu ya ce, "Duna me nake gani?" Cike da tsoro Duna ya ce, "Babana, kaga abin da na gani, ko idanuwana ne suke faɗa min ƙarya?" Kawu Manu ya ce, "Duna, Zana'u ta karnaɗe wallahi." Cikin tsoro Duna ya ce, "Baba ashe ba ƙarya su inda suke faɗa ba da suka ce Zara'u ta haɗu da cutar nan ta aljanu ta farfaɗiya." Kawu Manu ya ce, Duna, mu nemi gun tsira tun kafin ta shafa mana, domin ni wallahi ban shirya mutuwa ba Yasin. Ina ta kaina, kai ma kai ta kanka." Inna Hadiza kuwa ta samu mafaka. Ɗakin Tsahare ta shiga, ta hau kan akwati a ɗakin na Tsahare. Tsahare kuwa tana cikin akwatin, abin duniya ya ishe ta, domin ta rantse tana fitowa idan komai ya lafa sai ta buga wa inna Hadiza ta ɓarya. To fa gidan Malam Yusuf mai taba suna cikin wani hali. Yaya za ta kaya da Kawu Mani da ɗansa Duna? Cikin ikon Allah
kuwa komai ya lafa. Ita ma Zara ta tashi ta yi da alama ba ma ta san ta yi ba. Cikin ɗakin Zahra kuwa inna Hadiza ce ta dahi tana shirce gumi. Inna Hadiza ta ce, "O, yau Allah ya yi da kwana na a gaba." Miƙewa ta yi, ai kuwa Zahra ta fito a fusace tana neman inda ta sa taɓarya, domin ta rantse yau in bata rotsa wa Hadiza ba yau bata haihu ba. Ita kuwa inna Hadiza bata lura ba, can ta ga nema yayi yawa ta magantu. "Ke dai Zahra ba a raba ki da abin haushi, yanzu me kike nema kuma?" Zahra ta ce, "Ki bari in na fito da abin da nake nema kya gani ganin idonki." Cikin fusata inna Hadiza ta ce, "Zahra ni kike faɗawa haka ko?" Ai kafin ta ƙarasa ta ji saukar taɓarya a gadon bayanta, wata ƙara ta saki. Zahra sauke wani wahalallen numfashi ta ce, "Ba ke mara hankali ba, baki san da mutum a ciki ba kika zo kika zauna, wato kina so ki kashe ni ko?" Tuni inna Hadiza ta dafa bayanta, ko magana ta kasa, sai dai ta ci alwashin sai ta buga Zahra da ƙasa. Jin bata tanka mata ba, Zahra ta ce, "So kike in mutu? To ta Allah ba take ba, kika wani shirga min mazaunai masu kama da dala saboda girma, kina so in mutu ki aura yar uwarki Manu ko?" Karasawar ta ke da wuya. Inna Hadiza ta ɗaga ta sama, abinka da wacce ba wani kiba gare ta ba, siririyar matan nan ne irin zubin taliya yar murji. Ji kake tim ta buga ta ƙasa. Allah ya sa ta sauke ta akan gadon ƙarfenta. Cikin neshin wahala ta ce, "Wallahi da ni kike zancen, sai na ƙara buga miki turmi." Inna Hadiza ta gyara ɗaurin zaninta ta ce, ta saki dariya, "Lallai Zahra kin ma manta da ni ko wace ce ko? To wallahi in kin manta bara in tuna miki, lokacin muna da jini a jika ni nake miki duka." Zahra ta saki ajiyar zuciya. Ba wai ta haƙura ba ne, a dai juri zuwa rafi fitilan turu zai fashe. Kawu Mani ne ya shigo yana bai kofa ya ce, "Kai Zahra, wannan wani irin tsoro ne, kun bi duk kun kushe kanku a ɗaka?" Ai ina zuwa naga abin da ke faruwa, nan da hannun rigata. Ganin Zahra da Hadiza sun yi shiru, alamar zancen nasa ya samu matsugunni a zuciyarsa, ya ce, "Nan naɗin rigata na ce musu, wallahi ƙarya kuke yi, ni ne ɗan gidan Malam Yusuf mai taba, mai 60-12, za ku nutsu ko sai na ƙona ku?" Ai tuni suka yi shiru. Inna Hadiza ta yi ƙarfin hali cewa, "Manu ba a taɓa mutum in yana farfaɗiya, wallahi mutum ɗauka yake, yanzu magun da ta yi sai an zuba toka." Kawu Mani cikin tsoro ya ce, "Mahaukatan banza, wa ya faɗa muku wannan zance? Ko kowa zai ɗauka ban da ni jinin malamai, kakana Malam Sule mai turkar yasin ne fa." Ganin sun nutsu suna jinsa yana kwararo musu ƙarya, domin bai buɗe ido ya ga kakan nasa ba ma, ko shi mahaifin nasa mai taba bai san shi ba ya mutu, kuma sana'arsa ita ce sai da tawada, ba wai malami ba ne. Kawu Mani ya ƙara da cewa har dukan aljanu yake yi, ya buga su da ƙasa, kuma har aikinsu yake yi, abin da sai wanda ya gani. Ƙarasawarsa ke da wuya. Duna ya shigo ya yi wasu inna alama da ido cewa su yi shiru, ya rufe masa ido da wani farin yadi, ya rufe masa ido da yake har an kira sallan magariba. To daga gari ya fara yin duhu, abinka da kawai. Duna ya make murya ya ce, "Ni ne shugaban aljanu, ni ne sarki Turkau. Na ji kana ambatan sunan kakana Sule lafiya, kuma kana ihu yasin sai na shanye maka allon kafaɗa." Cikin razani, kirji na rawa kamar zai fashe, Kawu Mani ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah, wallahi ban san sunan kakanka ba ne, a yi min afuwa." Duna ya ƙara makale murya da faɗin, "Mu ba mu san wata afuwa ba, zaɓi ɗaya ya rage a gare ka, ko yau ka kwana ba ka yi bacci ba, ko mu tsotse maka ruwan ƙwaƙwalwa, wanne ka zaɓa?" Cikin rawar murya Kawu Mani ya ce, "In kwana ban yi bacci ba." Ji kake Duna ya saki wata makauniyar dariya ya ce, "Ba iya nan abin ya tsaya ba, ka yadda da auren ɗanka da 'yar gidan Malam Ɗanladi, mun ga kana so ka hana shi. In ka ki kuma zan haɗa kai ɗan autan aljanu ya cire maka hanjin cikinka ka rayu babu hanji." Kamar zai faɗi, Kawu Mani ya ce, "Haka ma ba za ta faru ba, na amince, zan shige mai gaba a yi bikin." Duna ya ce, "He, tsoho kana son duniya da yawa, rufe idan ka zan tafi." To, ya faɗi cikin ƙaguwa. Cikin sanda ya fice a ɗakin Jagwa kuwa, ko da komai ya lafa, 'yan Daudu suka ce sun ga gurin zama. Suna ciki, babu wanda ya tunanin zuwa ya yi sallah, sai mai da zance suke yi. Wani uban gangi aka buga, ga ihun karnuka, alamun cewa Jagwa ya shigo cikin gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, sai dai me zai gani? Cikin cije lebe Jagwa ya ce,
lalle yau lahira za ta yi baki dan ya sun ba wanda zan bari ya fita a cikin ku. Ɗaya daga cikin su ya dakata da cin cingom ya ce, yo ko ma ka ce mu fita ba inda za mu je, mun ga guri wallahi. Yana yarfa hannaye sun sha zobe da awarwaro, ya yi fari da idanunsa ya saki kwai, ji kake cas tush. Bashira ya ce, ka tambayi ɗan uwanka, ya ce muka yi da shi, ya sun karo da mu ba daɗi. Jinjina kai Jagwa ya yi, ya fita daga ɗakin ya sa mukulli ya kulle ƙofar sai ya fita ya kirawo yaransa. To masu sauraro za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan littafi da muke kawo muku na Hafif. Mun gode.